الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله الله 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 لا إله على أسعد النبيين والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين صاحب الغاهوت اللاهوت الجبروت الملكوت الناسوتي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد بن محمد الفتى التجاني وعن خليفته صاحب الفيدة مغناطيس القلوب سر الأقطاب ممدهم وقدوتهم بلا فار على وهو أبو إسحاق الحاج إبراهيم إنجاز أباب رسول أشاك النبي حول هذه العذراء العظيمة حضرة الجولوية تحت قيادة مولانا الشيخ بجميع المراتب المتفنن المعروف بالشيخ معلم فري وحيينا ترا بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس وبنجي madaukakin sarki ya ci gaba da cewa allazina yunfikuna bi ma'ana wallazina yunfikuna da kuma waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ri'a'an nasi amma don ganin mutane don su yi riya ba don Allah ba. wallazina yunfikuna amwalahum suna ciyar da dukiyoyinsu ri'a'an nasi bi ma'ana marra'in suna masu ainihin riya wala yu'minuna billah amma ba su yadda ba su yi imani ga Allah wajen ciyar da dukiyan ba wala bil yawmil akhir haka kuma ba su yarda da ainihin rana ta karshe ba kal munafikin kamar munafikai wa ahli makka da kuma mutanen makka wa man yakun shaytan lahu qarina wanda duk ya zama na ainihin shaidan shine abokinsa ya'malu bi amrihi yana aiki da ainihin umarnin shaidan ka ha'ula'i kamar waɗannan mutane fasa'a karina to irin wannan abota dai wannan abokin sa'a ya munana na huwa shi wannan abokin ce na wa ma za alaihim bi ma'ana wallazina yunfikuna kan dubana na tamnana ayuma kona yatina allazina yunfikuna nan bo shaba yunfikuna ban ku kora babbune in kul dirle amma kana won zome ri'a annas bin mamanin sannan ya riya bang baza munafikin bala bang baza bu belabjam nan puni bang baza bu bar alayhi tirma bang baza chafatar sigan bala bang baza ne bu gwan baba kalara da puni walazina yunfikuna amwalahum ri'a annas ne fo shaba yunfikuna amwalan da bang korba bubune maldira in ku tetnirba in ku nuna bin shakam amma ri'a annas kana won zo ku ban ne binya bin shepherdin to na rike kan mana kare kera nye ainihin wato miskine inya nan dana wani kulba ala wa yandi amma ajon po kazancan na jam na zanti ainihin NDC be azan na zanti MPP nyin bora ayana shanka yudi na radio punu kamlera alhali ka shi ma ka alkhairi shal karkanan brane ya ra'a anna karkuna ku ban wannan la ra'a annanin sannan ya wala yu'minuna billah amma wabanin imani na undubana wannan talahun ta funu wai dilala kan nin sallan banya to da arziki ma da ku yarage wannan imani na wani wana min kama a na won ko le da tabla hal wai da ka so banya kana won konkunya to arziki ma da din yan nafahe wala bil yawmil akhir kuma wabati tal kaman dabsir sheldin ya bahu dabsir la da dan kana war min kama la dabsir ma dabsir bahu dabsir wa dan kana to wata hazalin ya koi da tunanin zan larwa zan bolara domin dabsir sheldin ya bahu dabsir wa da kana ya dan dalma biyan non hisabi larwa nazar dan shi lar pamtmana amma wannan imani da ma a won kullin mana kama ce ko de
wannan kan ne sannya ne salmai nya ka kul pa radio ne ka pa television ne ka pa nima ka ba wa kana nanula zona yina yire torin da ta ma wannan na ga ko je ka ngwal sirganda Allahu akbar wala yu'minuna bil akhir na'am ومن يكن الشيطان له قرينا wato niban adire kanin salbelela wa malozo wasma lelo sama won ye shaytan mami nasalisia wa malawon tiro advice ban oban wanto papa bishar ko bama mawala wa ban tiro shawara an to nya kanin salku ban to zan meyo nzanta ka bakulan to yar yama amma kulan to yar yama ban to zan minista nzanti so ko bakulan to yar yama le ko makulan to yar yama kita wa bamu do mila kama woni ko duma o chemma aba hal polo gba bor zobo ma polo o gba bor zobo zanto soko na zanta dezo lalani za a yi tafi hamban wato wani ciro advice ya la shaitan don kana yana wa man yakuni shaitanu lahu qarina kam ne kam won kam za ka yi yo kan ya shaitani munin ye wasma washi shi ne ke ya'malu bi amrihi ka nye koyen tuntuna kam sai shaitan ne nonon sharadan koyen nan ka haulai kaman man boma fasa qarina bi ma'ana fa bi'sa qarina Allahu akbar lalo zoma we kai onye zo biao wa kazo sonzo ne ko yaza ko nyan san tabla man ka mi ma dezo amen ni mal muamala ka amino de ka tinya ko kuto woni to tawa bazo be ko to tawa mazo nyen ko zom ka ciwo zo bialan ko cenma zo bialan cenma Allahu akbar ay tinna na zo za amino zan ta ki san ti bonne cham de kai na honorable wani shi ya fi honorable bomb وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما وماذا عليهم لو آمنوا بالله تو شوتا بين لكم بيزو لو ديركم يا آمنوا بالله كبركم تبين شاكن كده تبل كان إيماننا أول مردا فان دي يا ماذا عليهم to bure ku be wazo ne cuta shirka ne da kunya da cer yalle kam na inya duma son wannan ma mun ta arzika mun ta alashi ba to cer shokan ba mu kar yarin ya problem maza alai bi ma'ana ma dararun alaihim problem da inde biya zo ya mazo son yar ba kam kai na yi so kam yalla ba mina wona zom na wona ma ne na nan bishan nan male kar yarin ya tale di pana so bjala yan jasul bito la advice be alab chairman zo be alab mayor zo be alab de minister zo to ngwe ya na yan nan da wama la office man Allahu akbar tamal mal rana ba shan na zo de kon ko sa wazo rana ba shan be to ka ba kwatale ne minister yan ga ne ko dolbe ne wayan ga ne ka ba yura be yo wayan we se ne beta kapalman doyewa kawai bukuran nobin waya na shanko da faho girman kai amma yumata yumana bayiho kamino zaki imitar danje shi aba yin ba su ga kai waya former minister da bai oyu be misalasa oyu be misaya ko ta da bai excellence lankan honorable lankan torzo mabe tipchamte hankali dezan gwamnati office zan lewa abadu hal abadu ba akari ko ngomali ko ama abama yima fa Allahu akbar amma ma ilan kayima na ko maro pa oda mele hala to oda na oba mele mam ensu la du ma yiko nyankar yiko abapa ambala balle office gwamnati office so jarra min pa ka yake gwamnati office na ka kenta pa ko zo wo photo yile wo bi photo ka bazan yile wo pa photo ka bazan nyama Allahu akbar na uzo bite ne yima kana je na kai
to la ne za ka jin ko ne ji ko ne Allahu akbar ko ji yin ya le song me ji song me yin ya le ka mal qabr le na'am abnya bitin ye munafiki ta ka ta shiya ka so kam za ka ben nda tukum tilma no wala be wala kina algun ka lamu za ne zulo tukum tilma be don da ma wani munafiki ta wata ya ka ben guho da tilma to kan wai manyan da yema ya kaza ko kushi son mazo to moya mai kanyin da yema nan wa kanwa kanyin da ne zalin wani turmala ko fanshiya ma ashi ta ma da bujaya kanyin da yema ne zalin da ko fa da dan ba no jifi to wata borne jima wodi varo sen kadi zo won mun di vaga sama zo kai yikuto yema ito kadi vaga de soma wen kai yema munafirci de son de parne ni ye yale Allahu akbar anya ko de san yale pa kadi chana wodi da chana de zo kas kasira sheben la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah munafiqun kazo wazo anya la fir'auna la ilaha illa allah la ilaha illa allah sala lo mana kanzo Masha Allah. na'am Maza. wa maza alaihim bole kunye ba problem la kunye la bole pe be zone law amanu billah bir ko ka to ko yende ban iman na nduma na tan wa yawm al akhir na dab sesanya bagula wa anfaqu mimma razaqahum allah kalpo bun shanna wonna tamna na no baba nzan kana anfaqu nzan de na wanzo wa kana allah bihim alima nduma na tamna mi wa kummi ba ومي بنشا كامبون بيتا فيجازيم وين نمبر واتو سم يورني على خير دين ان الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما وماذا عليكم ايه اكن سكما لو امنوا بالله دا سن ايماني ga Allah kawai wal yawmil akhir da kuma rana ta karshe wa anfaqu mimma razaqakum Allah sannan suka doko dukiyar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su ciyar da su a cikin bin Allah subhanahu wa ta'ala wa kana Allah bihim alima Allah madaukakin sarki ainihin ya kasance aliman masani ne bihin dangane da halayen su fa ijazihim haka kuma zai ainihin musu sakamako inna Allah ku fasanin cewa Allah tabaraka wa ta'ala la yazlimu misqala zarra baya zaluntar kowa ko da kwatankwacin zarra Allah tabaraka wa ta'ala baya ainihin wato zalunci ma mustahilin lillahi subhanahu wa ta'ala wa in taku hasana idan ainihin wannan zarra dan da ake cewa la miskala zarratin in wannan dan karaman ya zanto hasana kyakkyawan aiki ne yudaifuha za ga cewa ya ninka ladan zuwa ainihin ninki mai yawan gaske wa yu'ti min ladunhu ajran azima sa'annan ya bayar da lada wanda yake mai girma amma daga gunsa din baya karewa na'am inna Allah la yazlimu dubana nattamnana la yazlimu wa bor sopini la yazlimu wa bi so zalunci amma to da yana na bi so zalunci ayyan kana balgama zalle kala da su bene na bi zalunci ai din mana an zan zalunci ma na kusan taloma bim a da bajala to bi ko na banda an san bi san ce pulu kan da ka ce a mbara ce yin kon ku Qur'anin ma ji haba ma wa mu da ku no ne da ko nya mesre shi kar da ga baya ko ta ka to a sha ba gwara no ya aba tabga ba ma balle na wani to zo aka wa la yazlimu wa bora na'am miskala dharratin وبين بوغي مثقال ذرة مثال كمان بمبل كمان مثال ذرة ولا كتبون ذرة بنا شو نادي سو دبل لنا سانسجي كدنيا كوري مجرا ومن قبيانه
to lala ban bilma wa ko tamsi at-takbir Allahu akbar ma opposition ne ma bana yawo kenan do na ko gamne me to lala alkhair kam din de halala sanan sa jiye ma ko tamsi nyale na am na tamna o borle adana ko nyesel di por information ko zanzanta la yazlim miskala zarratin na'am wa in taku hasanatan dinya lalla alkhair ma lalabban bil wama dinya alheri banan yale yudaifaha to inda le kama zabna ko ta wunyan double limit min 10 ila aksar min 700 from 10 to more than 700 times bokoy nama wana ko zalama zabalan ya ko okay te kalmo ko to ana bishakam ba kare da ta kaman 10 kawai 10 times 10 kawai 100 times 700 100 times 700 Allahu akbar amala lambra marzuya Allahu akbar 70,000 kan yawa zabal fi ma za'ib wa yu'ti min ladunhu da tamma la rasha dan bi malaika nan sallah kada fun kan yan toyi malaika sai ban shi la rakna moto to ma bolba ka shal dam wasan dam da garan dan garbe sharan bi malaika nan wasan mazun na shale larbawa do so kana tishiya ka ayasa sana ka no sallallahu alaihi wasallam le yarna oi no su ndimana yen no suma we say na we sumo we no suma we kanso ko na ciwo madani ndal umma pon wotna ko en miran no kurgunwa la no kurshe won kumima ya ne bazan chat ne cham alexander pool ka say na umar ko na won yana da we ya no pama sumo ko pai we lan da so we ne no kurgo buri we no pama we lan pa we ne no kurgo buta say na umar na alhamdulillah kafu kala ba do say we pama we wo be pai say na umar yo ko pai mpabo na wonni menu kurgo za ayin kap dunya ka ko anabda al umma ko dunya za ha kana yi ko fayim no kurgo yim mule yan pal kala ya va bakata pa buta kana no pahma wo be pai na o jaga de jom fo amin dwana na tazal no dala amin na faida fa wa yuti min ladunhu ajran azima ربما يؤتي الله شيئا من عنده دزو يفانكا تو يكندما نا نتلا كو زان برشايا زانتي كنيا لا بالما وسان كو وينا كربلا وبولا ملائكه سنو تملو شاورا وبين الملائكه ما نزان لا رشي كونتي نزان تي بنن الخير لا بيير بونتي غبي ابني كو تو ودن ماني نزان بولا president ite kana kana ko ta pini ka kana ko yin to man yanta no ka te na ci ba na ye meyo ko o ko la ye meyo kai na ci meyo san ko tana dan ka lai bora abona president san domin ana tan an meyo san wani pullo ban san ne yin gwa kokora ne ban bon yina wa pale zan wa papa wan padu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na ngumti amin na وذلك كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم دميا دمنا كما أنه صلى الله عليه وسلم يلا حديث بوني إذا جاء يوم القيامة ديتنا القيامة كرزان بمعنى بيتي سال القيامة وقف الرسول صلى الله عليه وسلم أنه صلى الله عليه وسلم وين كما تزان دمنا أن تمنتوني وشفع نما نكوبو تشلفان سوديجي وشفع له وشفع الأنبياء كان بابا كان تسوي وشفع العلماء أفنم با بقين كمان تسوي ناوي أنت بلا دوا بقبضا زام بقبها نبوا بشارة دزو أمينا فايكو بين كاين كم كملوا نون الشيا شو كاكا شامبونا دوما ياينا نا فكر نون الشيا بيكا كاكا يا أستاذ أما يشوفه دوما يا مو كوشين مان تهرجندا توشلو أفشين مان ترى أمشين مانه مانه mbaade kone kamyer po be ka tora woni tichem lahira kat za ta ban zashi
وشفع الشهداء لك شهداء وكوين بو تشل بانو بيسوم ديغي والمؤمنين نفسو كذا ومن ايمان حتى لم يبقى في النار الا من لا شفيع له هل كرت تاغ بوم فنا علي هابي يسوكام سيني فسو من دا بدي تبل كمام سودي بين الله شل بان ناون كو ينچ شفاعه ما نون بن ايمان كمان de biene to randa ma won ko yang paran bi fa yaqulu rabb tabaraka wa ta'ala anya kan dumana an talako yele shafa ala anbiya wal shuhada wal awliya wal ulama wal mu'min lam yabqa illa ana wa ana arhamur rahimin kana natana yele annaba ma baso ban so ne mbor na shabe in champamba be je ya lalan lan yele shuhada'u bakati je badane waliyina ma basoya bade badane lalan nan yana afanma basoya bamal imane basoya to somblan palam pompo she manwo maminya arhamur rahimin annaba ma zaba zora badal umma nan bo to ka to mamin zor nan bo gar kam na kam انظروا في النار ملائكة أجبت له بومانه كل من كان في قلبه مثقال دينار من إيمان فأرجوه من النار إن يسوكم ذاك وإيمان داكم الدينار زعبلموا وسونكو وإيمان دي داي باللا تميا ين يبومانه بوما كتو ديولا ويمنا فيخرجون خلقا كثيرا أن يكن سلمة ndibana natalan binnama kabiyibana kabgasi فيقول قولان لم يلد انظروا من كان عنده نصف دينار شويت لن لبلي من إيمان دا نيلا نصف half ديناري يبقى با دينار زعيم با فارجوا قبيبا فيخرجون خلقا كثيرا قبل أن تتفاهم فمجنا فيقول قولان يرى انظروا في النار من كان عنده مثقال ذرة من إيمان فأخرجوه شويت لي من إيمان دا من salinsa je zaɓilma kowar mai jina min na barga sula fa yi hurjuna halkan kasira ni ma ne ka bicar in kwangare wato ta fife bona kadar ga yi bada wa ba da zalika to ni ma ne bayan din yanga ya huzo qabdatan lam yazbik lahum khairun qattu wa yadkhuluhum aljanna to na wani yano wanda so ko eno yan fala to de me to mo o ba da zalaka bayan din mo nyanga yahuzu qabda anya ko babu o kan to kol va vabu na wani kol va ma kada da ma karu fa kan jan bane na wani kol vage gula kan wobe kol vabu wa yan kol ma qabdatan lam yazbik lahum khairun qat kai alhirna shin ngar sigare la la fa shawon fa da ma wa yudkhiluhum aljanna ko ko bobaran san pa na aljanna pep Allahu akbar at-takbir Allahu akbar bi fadlihi wa karamihi wa palalapuni no karama puni hadha ma'na wa in taku hasanatan yudaifaha to rabban nye ndibana ne wa in taku hasanatan dinya la alkhair za'ab wa bil muka kultum yudaifaha wa double limit wa yu'ti min ladunhu ajran azima nartaba kama la kana ko yan min ladunhu wasan ma ko yanzan dirhama da dinya asam dinima ina in kana zan kompla wan var shar ditama won san ka won var na zan ci ba Allahu ban sha ben ka ben ne contingency gwamnati kan mallam diri de budget nage minister na office ne bazan la chance son miscellaneous kibole bio Nigerian bro pa bon contingency dit nan kalala miscellaneous okay different pronunciation but the same meaning dit nan ka de bro bin shayina agent ka bodo jonjoma dan ka budget funi anya kaucanta darga yina to ni ma da minister nan zurpam ma ba zurpam oy minister zurgar jang barga ba zurpam هذا معنى يوتا ده معنى يشمبا نعم تو كاو بامبان afakam za mun mene min sa zuwa bi ta tata afana lor bebentiya
Allahu akbar. ni dai ne ba zura to bai ta lor na ba wutar ne da zo ka tame ba zuwa tambayan cariya ba zurfa na an zo da yasin jaba Allahu akbar. ba yuma ma annabi langa sa domin ministan ka gana nya under 30 bela na minista ben minista in kunya under 30 minista kam ka nyo ya 40 kenan to mabiya aya 40 ka zura jumalan palma ati yanzu na ga nan jira masa tattalma agul kana fashe jumata ka nan jira masa kakke ka prefer ka bazan ajira masa san kan tele hotel shi na on fam tubai Amin. fa kaifa idza ji'na min فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا فكيف إذا جئنا بك من كل أمة شهيدا وجئنا بك على هؤلاء شهيدا فكيف إذا جئنا تكاكا إذا يعني دا أكتش جئنا من كل أمة بشهيد من زي يشيو دكان الأمة دا أين هنبن سكوك ما الشهيد مبار شهيدا أكنسو نعم يعملها بعملها yashhadu alaiha bi amaliha wanda zai zo ya ba da shaida a kanta da ayyukinta wa huwa nabiyuha idan shine ainihin annabinta waji'na bik sannan muka zo maka kai ma ala haulai akan waɗannan mutanen naka al'umma annabi kenan shahida domin ka zai ka ba da shaida akan su ala haulai akan wannan idza jaa yawmul qiyamah shay bayan ya yaro wai ciwo da ita kana يجاء بنوح عليه الصلاة والسلام حتى يكبر بينكرا النبي نوح سنة وهو أول الأنبياء ونيا النبي ماذا فيس فيقال له كبكرات يقول هل بلغك جبريل ما أرسلت به إليك جبريل بن شاو هل بلغك جبريل ما أرسلت به إليك هل واتو شن abinda ainihin na aiko maka da shi jibril ya zo maka da shi kuwa ya kulu sai ya ce na'am balagani jibril hakika jibril ya zo min da shi wa anta hal balagta liqaumik wa Allah ne yake tambayan shi wa hal wa anta ko kai kuma hal shin balagta liqaumik ka isar da sakon zuwa ga mutanenka ya kulu sai ya ce na'am balagtu li qaumi na riga na isar da wannan sako zuwa ga mutanena yunada ummatan nuh sai kaga an kira al'umman annabi nuhu hal balagakum nuh shin annabi nuhu ya zo muku da sako ya kulun sai ce ma ja'ana min bashirin wala nazir ai bai zo mana da wani abu na wanda yake na farin ciki fa ballanta na wani abu na gargadi ma ja'ana ba wanda yake mai bada albishiri ya zo mana ba ko ɗaya daga cikin masu bada albishiri da ya zo zai ce mana ballanta na wani mai gargadi duk ba su zo ba fa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala daga nan ne Allah madaukakin sarki zai fada yana ga mutanen annabi nuhu man yashhadu lak ya nuhu anta balagta hai kai nuhu wane ne zai zo ya ba da shaida cewa kai dan nan ka isar da sako zuwa ga mutanen ka yaqulu sai ce ai ummatu muhammadin al'umma annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam sune za su zo su ba da shaida akan cewa na taba isar da sako na zuwa ga ainihin al'umman nan fatashhadu ummatu muhammadin daga nan al'umman annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai su bada shaida anna Allah anzala fil qur'an da cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar a cikin alqur'ani inna arsalna nuhan ila qaumihi lalle mu kan mun aike wa annabi nuhu mun aike annabi nuhu zuwa ga mutanensa ila akhir sura har zuwa karshen sura fa shahidu bi anna nuhan al'umma
al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai su bada shaida cewa annabi Nuhu kad hakika babu shakka balaga ya isar da sakon Allah izuwa ga mutanen Nuhu wa hum kafaru sune dai suka kafircewa Allah fa yashhadu ar-rasulu nan ta ce sai kaga annabi Muhammad ya bada shaida anna ummatahu wasata'adul cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ma'ana al'ummansa sune al'umma wacce tace mafificiya mai adalci khiyarun zababbi a cikin su to kubar shahadatuhum za a karu shaidar su Allahu akbar at-takbir Allahu summa akbar kadhalika ila akhir al-umma haka za a yi zuwa ga karshen al'umma fa ja'u bi Muhammad har zuwa lokacin da za a zo da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shahidan alaina yazo ya bada shaida akan mu nahnu mu kenan kana rasul sallallahu alaihi wasallam jalisan a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune fa nazara alaihi jibril ya sauka a wurin sa wakala lahu yace da shi inna allaha ya'muruka an tasma' al-qur'an min abi ubay ibn ka'ab Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa kai kokar ka saurari al-qur'ani daga ubay ibn ka'ab bi ma'ana ka bar ubay dan ka'ab yazo yayi maka ainihin karatun al-qur'ani domin ka ji wani abu daga ciki fa arsala rasul ila ubay daga nan da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aika wai aje a kira masa ubay qala lahu sai ya ce amarani rabbi bi an asma min kal qur'an Allah ne ba da umarni yau cewa na ji qur'ani a wajenka qala lahu sai ya ce sammani bismi Allahu akbar ubay ya ce da annabi muhammad sallallahu sammani bi ismi Allah ne ya kira ni da sunana wa baka sai yayi kuka farhan saboda murna saboda sananin muna sai da ya kuka fasara yaqra'u min awwal suratul nisa sai ya fara yana karatu ainihin awwal suratul nisa farkon suratul nisa hatta balaga huna har zuwa lokacin da ya kai wannan wurin وجئنا بك على هؤلاء شهيدا ما شاء الله da ya kai wannan wurin fafadat aina ar-rasul sallallahu nan ta ce idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka zubar da kwalla wa qala lahu sai ce hasbuk ya ishe dofina abu yazid al-bisani faja'ahu malakan qala lahu abu yazid al-musani lokacin da aka cika ta dawo dabal na fa na'am fa kaifa idza jayna min kulli ummatin bi shahidin wulan lenyen idza jayna bi kulli ummatin bi shahidin wula ka da hawle ko yambe na wani bara annabi sallallahu alaihi wasallam tam kom za ka bi ko ne al-umma zaha shi da talla an bakai ne ko ba annaba na balle babban yanzu shahar zamfa ba بدال أمنا نزو وجئنا بك كذا عمنا على هؤلاء شهيدا أنت نادم شهر زنبا هؤلاء نمبو شبان كوشي أصحابنا ما بمن على أمة زها كشولة تترابى كما إذا جاء يوم القيامة ني شيوم دل ديتك يجاء بنوح عليه الصلاة والسلام بيزنا أنا ابنه هنا تنزل وهو أول الأنبياء mun yi annaba ma za fes mun dankana fa yuqalu lahu an yakan bana yiro hal balagaka jibril ma arsaltu bihi ilayk jibril da nyinu nyama jiyo man yasma jibril da zan tare shan rayi na je zan ce adal umar malaka jiru wa zan biyo rab zama ka jibril jiya din da ma doji baka annaba ban fun dojira ya kulu ko na'am balaga ne jibril atar ma jibril da shi zan ni mana ka jibril ko na fun ya hage dawdun dama malaika jiru ko sa da biyan punu ko be dabsalam bala madiya da zan jamda wa anta kana annabo eto kanyini hal balagta liqaumik akun zan lalai to ma azan ci al umma ani ba qala mun yare na'am balagtu liqaumi nda zan tal ma zan ci عند الأمة لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
Allah la ilaha illallah Allah to ni mani anab nu ko na yer we ka inda zant ba man da zant ma za zant ba na to ko shirni shin na ki sama yunada ummata nuh an ya kawo bala anab nuh da al'umma hal balaga ko nuh to yi wumi abo babba anab nuh nan da wanda ta mona yasare wani nura to me ba san talmati ya inda malaika jiru wa miji shahra amma chefra wasu ne ko sam ko baram ka shirku to lan ma ka on fosar ta ne shonan bashi yaqulun an ya kabiyar ma ja'ana min bashirin wala nazir anab so rashin ka tiyarta ne alzanda bien balle bi ne bo bien يبقى مجنان بما لا شيء فيقول الله تبارك وتعالى لمن كان بنا نتنا كوين من يشهد لك كم وين جمي إيم شهرة يا نو أنك بلغ مولين دي شهرة إنه أي نازان أنتبه تقولين يا شهرة يقول أن يقول يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم ما نقول بنصدين شهرة أنا بدأ الأمة دوبدن دلما وتيلا بن شاو ونيلا ننسلا وين ملائكة نكادي أو بندا تدي شهر سيدنا بعد آدم زولا كابنا بنمو أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن بسبب دن دام كوني كبوبو جام ونا إنشيا وين ولا لا ونسال تبني أنا محمد دال الأمة بين تشهر فتشهد أمة محمد لماذا كان الأمة كتكنا تتشهر أن الله أنزل في القرآن كما عندما نتنا وصص القرآن كنا إنا أرسلنا نوحا إلى قومه هل تفاجأ أي ما بعد نحن عندنا يل القرآن كنا القرآن بمرجع لو تتشهر كما وراز شانتلنا وراز أنتبه فشهدوا بأن نوحا قد بلغ كما تشهر كما أنا نوح وراز شانتل وراز زم تمسما تلما وراز أنتبه شركة ما وهم كفروا وبندان أنتبه ونكانم بطلسي كي نبغى شفت الرسول يشهد الرسول صلى الله عليه وسلم أن أمته وسط عضول خيارا تقبل شهادته kanam kana tati shahara kada ma wanda al umma pune bepune ada sinin bene bekonya la sun suna bi ma'ana ndaba na ampi ba makamal ni fogana babara bayan kama tati shahara da pune summa kazalika ila akhir al umma har ta page al umma wa da bahgo fa ja'u bi muhammad har ka bazan annabi muhammad in kana in batazare ka haskama kunya pir muhammad rasul sallallahu alaihi wasallam dan kana yana la yatakallamuna illa man azana lahu arrahman wa qala sawaba ana muhammad wa kana sawab ko yele Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam kana rasul sallallahu alaihi wasallam kana sallallahu alaihi wasallam yusuf ko kan tidi sharawa san patana so dorna she kana sallallahu alaihi wasallam jalisan wa rajimi فنزل عليه جبريل كان ملائكة جبريل تكرنتسه وسنة وقال له كتير إن الله يأمرك أن تسمع القرآن من أبي بن الكعب عندما نعي نكات جاء نعم صحابة سويون بن أبي بن كعب ما أكون أمام فم والله يسمع من القرآن كرمه تجويد بن فمنا بولمنا وكم نتكرم القرآن كاوم لي أنكر القرآن شاء الله كم بكون فوس من كرم لي فأرسل الرسول صلى الله عليه وسلم قوتم إلى أبي نبي جانت بول أبينا قال له وانك لكو يليا أمرني ربي بأن أسمع منك القرآن عندما أنا ينزونن شكا كان القرآن كان بوم لأسني قال له كأبي يليا سماني باسمي ناوم أبل من يلي إنجيل كوكو بلانتا الله أكبر إنجيل كوكو بل من يلو أبي نزانتا يا رسول الله وتين بابا ما كان ينتم يلو كم سان ياسم وبكى فرحا وكوني ما نكو وسوني كو تارجي نعم بول متبا يويا آمين كورة جمان يوروبون بيني ياتي من بعد اسمه أحمد نيوم بنا أحمد رفاعي
وبين ياتي من بعد يسمه كامل ايوه نعم فصار يقرأ من اول سورة النساء نما نكو فيلكر وانكو ينكو أول سورة النساء سورة النساء يدفع حتى بلغ هنا هل تبقى عند وجئنا بك على هؤلاء شهيدا وانقل باني ماني كان صلى الله عليه وسلم كون ذاكر فلن صلى الله عليه وسلم ففاضت عينا الرسول صلى الله عليه وسلم نمدي هايمو أنا صلى الله عليه وسلم ونما كرزها كرفلن تام كوكو بالا نتام بحرنا وقال له كويل حسبك دس على أنا كو سبب كون كرمال لارا كشيء دنما بولني 27 ما تنا با 27 زون يوم كبكور ما بين تبي أنا بوم ما كتانزان نعوذ التكبير الله أكبر كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت كادي نالي دن ودنا نوكو هنا ما mun kayan ne ba ta zalifi ai har man wayan na kama mbonan nan da bai ma da ban mbonan yupam in ko yun ko na penu pai da zan ba ya ba tamka to dufina abu yazid al-bustami wali ta tarsar ka wana abu yazid al-bustami dam shal wanda kan ka zama ta sai faja'ahu al-malakani ni ma ka malaikan da bai ka kausan nan qala lahu kabka ce dai man rabbuk la malakanu munkar wana kirin bara arifun billahi wai kika zama son balle ne ai munkar wana kirin wai ba zo ni ma kyau bago man rabbuka wai mun ya duba qala mun yar la tasalani salahu mire ki bama salah bamio huwa mun nawun Allahu akbar in qulta inni abduhu وين من يلو الدبليا ولم يقبل كي بسعيا لا فائدة في هذا ترى هذا كان فاني صلاة باميو إن قال إني أنا عبده وين إني من أنا من كني عبده ودبلي فذلك تلرنجل وإلا دي بلا لا فائدة في كلامته إن يتوسيني يرما ما ينتهي question comes out amsa shirga da ka amfani Allahu akbar ban san ko zan tuntu mai kima Allahu akbar akara da bana man rabuka muleta mana wasani jalman shaki bima an to tum somno chanta investi so kaba namo mun tamani kan salma mo min man yara mun dable wo min ka wo biya no chamiyan duma san wo ya ne chamiya dable san kini zuku tana ya kubiya wakilan ka tuba na man rabuka kami ne tuma wadda wala ka jifi kai Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam يومئذ نعم تزن لك صدق الله العظيم صدق الله العظيم لمن زو اولا تمل زلب دغسيا دزو كته yana kaman ti kana shi umar addu'a wayannan ka tazalfi ma dama tanazalma